uban tafiya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri yanzu mun ka daura miya tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri Allah ubangiji ne ba ko da yaushe kai na sani yanzu mun ka dau aniya ka taimaka ka kama mana za mu fara ta da gini madugu ka gyara shi ya rabbi kai salati ga nabiyu sahibul huzni yanzu mun ka dau aniya alihi ka sa da sahabbai yaban su ba ni wari yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri sai na yi sallama kan na shigo na zo na fara shirya yanzu mun ka dau aniya sabo na kwankwasi na dubai a kai shi ne nazari madugu ka gyara shi su sun ka ce na tashi mutane fagen gani a bari yanzu mun ka dau aniya kowa ya furfuto a yi tafiyar gaba batun a tsaya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri jirgin mu zai daga duk mai son shiga ya yo damara yanzu mun ka dau aniya da mai shige shi in mun haƙuri ya kai mu gun nasara madugu ka gyara shi sai mun yi hanzari don shi lokaci fa ba ya jira yanzu mun ka dau aniya mu burbuto da ke da kai mu daura niya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri mun ji mun gani babu uban da za ya samu wari yanzu mun ka dau a aniya gida na kwankwace ya san ba a saba alƙawari madugu ka gyara shi ina ga gaskiya wai me za ya kai ni gun hadari yanzu mun ka dau aniya a rado baba na yarda da kai mu je uban tafiya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu komai wuri za su ce su gama fa ba mu canza niya yanzu mun ka dau aniya tuwon gidanmu ya yi daɗi har muna ta lashe miya madugu ka gyara shi kai mu ba sai ta Allah dan mun mai farar raniya yanzu mun ka dau aniya uban marar uba masu uban da kai suke tutiya yanzu mun ka daura miya gaske ne tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri ashe zuma farar saga in ka sha ta tabi suga yanzu mun ka dau aniya wani mu ya fi nasu in sun masa a zo a daga madugu ka gyara shi kai mai bugu da sandawa zai jira ka har ka laga yanzu mun ka dau aniya abu shawarar kiriniya ya ce wacin kiya akuya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri ashe rashin sani ya fi dare duhu kusan da haka yanzu mun ka dau aniya me za mu yi da kai turmi mu gidanmu ba daka madugu ka gyara shi a yanzu ne muke da akwati a dauri sai a daka yanzu mun ka dau aniya wanda duk fa bai gane ba ya je ya yi tambaya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri daɗi na da gobe daɗi na zuwa gare ta karku musa yanzu mun ka dau aniya ko mun ka hanyi jifa ta yi koli za ka ganta ƙasa madugu ka gyara shi ai dariya na kuka nemi masu cin albasa yanzu mun ka dau aniya kowai gaskiya har abada ba shi ba ta waya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri idan kiɗi ya canza ku yan rawa ku canza kaza yanzu mun ka dau aniya yanzu kan talaka ya waye ba a ƙara ba shi fula madugu ka gyara shi yau dai ta magiya ta ƙare wa yan akwashi dala yanzu mun ka dau aniya wani koke ya ƙare har talaka ya hadiya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu wuri guda diran dubu kwankwasa ƙara yin shirin tafiya yanzu mun ka dau aniya ka samu duka ta rikice ka yake ta san ka tsaya madugu ka gyara shi Wuyan arewa har da kudu mun amunta za ka iya yanzu mun ka dau aniya inda na kama hanya ba wanda za ya sami tsaya yanzu mun ka daura miya masu ja ku aje tafiya ta kwankwasa ba wanda za ya samu a wuri girin na ce duk wani miskili ku ce ya kai yanzu mun ka dau aniya daga masu gaskiya sun danno munafukai su hai madugu ka gyara shi kai mai shi
shigo shigo ba zurihi ta inda kai janye. yanzu mun ka dau aniya. Ka ja jikinka in ka gyara da za ka taka ɗaya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. A koda yaushe zan waka abu na cikin magana. Yanzu mun ka dau aniya. Abu a kabiru ta gai su baka tsantsanin magana. Madugu ka gyara shiri. Makirayi kwamarar nawa amini shi fa dai na Yanzu tunana. mun ka dau aniya. Aminu kwamarar su tafiyar gaba batun karaya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Malam Sanusi malam sai na shigo akwai magana. Yanzu mun ka dau aniya. Malam Sanusi ko sai zan dogare ka dan Kaduna. Madugu ka gyara shiri. Nura Husainu kullum sai na yaba ka dan Katsina. Yanzu mun ka dau aniya. Nura Husaini za mu yi batutuwa da kai ka jiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Aliku Dangote mai yiwuwa na barka dan ka sani. Yanzu mun ka dau aniya. Aliku Dangote wai maganar mu ko in yi tuni. Madugu ka gyara shiri. Sai na biya gaban kwamiti don akwai batu na gini. Yanzu mun ka dau aniya. Na gaida Dakta Babbabuci na fahimta bai kare. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Yan kwankwasi ne na Dubai sun kace a ɗaure niya. Yanzu mun ka dau aniya. Tijjani ne kwamandan tafiyar ya ce da ni na biya. Madugu ka gyara shiri. Aminu ya rama ya ce in na taimakar na tsaya. Yanzu mun ka dau aniya. A gaida kwankwasi na Dubai da kokari ku jiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Tilas na gaida ake musani lawan fage jiya. Yanzu mun ka dau aniya. Da na kira ka akibu amsa ta ko ina ka jiya. Madugu ka gyara shiri. Tilas na sa aliyatuwar kaji mai fita da niya. Yanzu mun ka dau aniya. Na yadda tafiyar madagwal gaskiya kadai iya iya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Da na kira ka bobo tukani wacce na faɗi. Yanzu mun ka dau aniya. Bari dai na gaida Oscar makaɗa ku ƙara bani kiɗi. Madugu ka gyara shiri. Da zani kwankwaso ni ba su bishiyar a bani siɗi. Yanzu mun ka dau aniya. Mara tana da ummi ta Kano tana da kyan aniya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Tilas na sanya dan hadiya mai farin jinin jama'a. Yanzu mun ka dau aniya. Dan hajiya na kwankwaso kana da ƙoƙarin fara'a. Madugu ka gyara shiri. Ina kirayi baballa jawuni ku kawo raha. Yanzu mun ka dau aniya. Tilas na gaida kai sani gwayyabon gaban gajiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu Ku mai. tsaya na gaida dakta haɗe dangwani da baya gudu. Yanzu mun ka dau aniya. Wallahi dakta dangwani ka tarwatsa su sun yi tudu. Madugu ka gyara shiri. Rabu huju da zan so in na shigo da kai in haɗu. Yanzu mun ka dau aniya. Mutuntuna wasai da bayar audu ba kwata mu take. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Bara na samu soya na Dubai da kokarin da suka yi. Yanzu mun ka dau aniya. A gaida na mutu jani da wanda shi yaban mu ya kai. Madugu ka gyara shiri. Da Aminu ya rama mun gode da kokarin da kuka yi. Yanzu mun ka dau aniya. Akibu sani dan bage tilas na kara mari ne. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Ina ya hayyasi ne ko ba mu nan yabon mu yake. Yanzu mun ka dau aniya. Na Muhammadu Doge ashe mun sani gidan mu ike. Madugu ka gyara shiri. Sani dan dawaki ni ban ganin ka tunda nake. Yanzu mun ka dau aniya. Sabi ku gwarfashi har in na shigo akwai magana. Yanzu mun ka daura niya. Yanzu bai ku kara niya. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Babu mai gado waya kasuwar ku ne mutumin. Yanzu mun ka dau aniya. Abubakar na ce garo za ka kai ni gun mutumin. Madugu ka gyara shiri. Tijjani gara in har na zo akwai batun ku jikin. Yanzu mun ka dau aniya. Bara mu gaida Musa jidda yana cikin tafiyar. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja
Madugu ka gyara shiri. Husaini Gwammaja dan Allah ka gaida dan hajiya. Yanzu mun ka dau aniya. Gwammaja ina so in zo gare ka mu yi magana. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Tilas na gaida abban alli kuke uban fikira. Yanzu mun ka dau aniya. Abba fa yau idan na zo kar ka bar ni in yi jira. Madugu ka gyara Na shiri. fahimta jaye-jaye baya kama da o'ogara. Yanzu mun ka dau aniya. Wallahi kan mana lura na cikin farar tafiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Isa dogoyin na zo kar ka gwadon tsawon ka don ka tuna. Yanzu mun ka dau aniya. Mubarakin na ce baras kaga na cike magana. Madugu ka gyara Da shiri. shamsu dan allaji maganar muni da kai ka tuna. Yanzu mun ka dau aniya. Amini ya da tijjani da wanda ni ba ko ne rike. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Habibu ga na rabi'u shi ma yana cikin tafiya. Yanzu mun ka dau aniya. Gane aljanin waka in wuce ka ko na tsaya. Madugu ka gyara shiri. Da alimu shara kai ma na rabe ka tun ajiya. Yanzu mun ka dau aniya. Hada da namu shaka albani mu kama kan tafiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Aliyu gara in na leko Dubai akwai magana. Yanzu mun ka dau aniya. Umar kulo kwararre mun san ka ba ka san fitina. Madugu ka gyara shiri. Da alladin gari shi na san shi dan amanan muna. Yanzu mun ka dau aniya. Baragai da ɗan sauri dai yaban gaban gajiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Alaishi aibu Umar da dajin malamin mu kake. Yanzu mun ka dau aniya. Abu bai da kai ma mun san da kokarin da kake. Madugu ka gyara shiri. Abubakar na DRA na ji san ganin mu kake. Yanzu mun ka dau aniya. Bashir idan na je gyaran ya a nan ba za na tsaya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu Wani mai. ɗan samari kai ma mun tabbatar da namu kake. Yanzu mun ka dau aniya. Isa na Gwammaja mun ji irin yaban da dukka kake. Madugu ka gyara shiri. Umar ya ganda shi din nisan da ya yaban mu yake. Yanzu mun ka dau aniya. A kai da yan Dubai duk wani ɗan amana namu yake. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Tilas na sanya da tawayen Dubai mazan tafiya. Yanzu mun ka dau aniya. Wani tijjani jami'in rayu bacin ka na yi jiya. Madugu ka gyara shiri. Wani tura dudu baiti na kuni ko ban gajiya. Yanzu mun ka dau aniya. Sanu su gaida ɗan yaro kaji mai farar aniya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu A mai. cikin Dubai akwai ɗahir mangalar mu baya gudu. Yanzu mun ka dau aniya. Kirayi Mustapha mai gemu na abba na mu kudu. Madugu ka gyara shiri. Da Rabi'u na can Dubai mutum guda kamar Yahudu. Yanzu mun ka dau aniya. Sadiq na bil mutane na Dubai na ce ku kare niya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Abdul Aziz karaye yana cikin farar tafiya. Yanzu mun ka dau aniya. Umaru Indara da yaran gana ga bai gajiya. Madugu ka gyara shiri. Malam Dini ku ce wani kada yan uba su sa ya tsaya. Yanzu mun ka dau aniya. Da alhazai yana can birnin Dubai yana duniya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Umaru kokowa kai ma sai ka je ka gyara shi. Yanzu mun ka dau aniya. Sufiyani ya ci zango gaishe ka mai kamar ka tsari. Madugu ka gyara shiri. Sufiyan na iya Hafsa na fahimta baya bari. Yanzu mun ka dau aniya. Bara mu sanya Musa ta nuna mai farar tafiya. Yanzu mun ka daura niya. Masu ja in ja kwane. Tafiya ta kwankwaso ba wanda za ya samu mai. Ibrahim kwale za ni saka ka dan ka kare niya. Yanzu mun ka dau aniya. Dadi Profeso har in na fahimta kwai kimiyya. Madugu ka gyara shiri. Ibrahim Wizi ya yi shirinsa walla bai ta waya. Yanzu mun ka dau aniya. Da zaliga da in har na zo Dubai akwai
akwai magana. yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Sharu ina yaba maka na san da kai fadan ka tuna. Yanzu mun ka ɗau aniya. Ba an zamo da har in na shigo akwai magana. Madugu ka gyara shiri. Mu gaida Ibrahim Garo ina yaban samana. Yanzu mun ka ɗau aniya. Sun mai gado in har zan kira ku ban gajiya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Gadiya mafi da ya gara shi da za ta kai ni Makka ta ce. Yanzu mun ka ɗau aniya. Kirayi Nura Ota mun san shi ba ya ce ni kuce. Madugu ka gyara shiri. Alhaji Abba mai hali ka dara wa 'yan takace. Yanzu mun ka ɗau aniya. Ta salfa mai tirare mun gan shi za ya gyara niya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Hajiya sabir mu fitar sai mun yi baki 'yar hajiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Abubakar Ismail ni faɗar ku ban gajiya. Madugu ka gyara shiri. Muhammadu Gado har in na kira ka sai ka jiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Da Abba ɗan gidan Musa na ya bashi tun ajiya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Kilan na sanya Maryam Saudiya ani kallana. Yanzu mun ka ɗau aniya. Da Hauwa garkuwa na ƙosa na ji cikin yi garam. Madugu ka gyara shiri. Da Amina gaida giwar mata ta kwankwasi ya kurum. Yanzu mun ka ɗau aniya. Maganar wani da ladidi abu ba ni san kudiya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu Mu wani. gaida an tufaci mun yabba ƙoƙarin da take. Yanzu mun ka ɗau aniya. Hajiya Lami Legas ke ma ƙwarai ya banki ake. Madugu ka gyara shiri. Ina hana su ɗan baba jihar Katsina namu kake. Yanzu mun ka ɗau aniya. Alhaji Sani gaida ce a maganan jihar Katsina. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Sabullahi kwankwaso mai hoton gidanmu kai ka iya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Faɗa wa Liti Odile aikinsa ya yi kyau ya jiya. Madugu ka gyara Da shiri. magadi kakara filar kan mutunsa ban gajiya. Yanzu mun ka ɗau aniya. Abdullahi dan gidan gogana ya bashi tun ajiya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Labarin suka na ina shi zaki na kwankwasi yake. Yanzu mun ka ɗau aniya. A gai da kai sharo na burinka da kokarin da kake. Madugu ka gyara shiri. Ta na ganni shi motsa kasar ga duka tamu yake. Yanzu mun ka ɗau Ko aniya. abu ta bula wai daushe ce da shi ina ya tsaya. Yanzu mun ka ɗaura niya. Masu ja in ja kwaje. Tafiya ta kwakwasa ba wanda za ya samu wani. Nazirin na ji tunjani ya ce kamar gudun su kake. Yanzu mun ka ɗau aniya. Bara na gai da raji shi ma da kokarin da yake. Madugu ka gyara Hasken shiri. dalawai na audun nan na gobirawa yake. Yanzu mun